Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ocean miners, albashirinku, jiranku ya zo ƙarshe. Ku yi haƙuri, oncin suna ba mu haƙuri game da tsokacin da aka samu na rashin yin claiming akan lokaci. Watan suna ta tsare-tsare ne yadda za su yi abu ba za su yi abu cikin hanzari ba, yadda za su yi abu mai kyau a ɗan yi lokacin da ya kamata. Sun ɗan yi jinkirin nan ne saboda su yi wasu tsare-tsare wanda ba za a rasa ba. To ku yi haƙuri insha Allah, yau sun yi update sun ce suna ba mu haƙuri insha Allah yau nan ƙarfe 12 dare zuwa 11 dare za a yi claiming, amma let's say a bar shi kawai gobe tunda ba kowa bane ya tsaya jiran claiming da daddare. A bar shi kawai gobe insha Allah za a yi claiming. Idan kana kallon wannan video ne a WhatsApp group ina, ka tsaya a cikin WhatsApp group nan domin ana claiming za mu nuna muku yadda za ku yi claiming abun ki shiga cikin wallet ɗinku sannan kai withdrawing ya kuma kuɗaɗe. Idan kuma kana kallon wannan video a YouTube channel ɗina ne, za ka iya magana ta wannan phone number domin ya adin ɗinka a WhatsApp group ɗina, ko kuma duk inda kake kallo kawai a duniya kamar magana a wannan WhatsApp number zan yi adin ɗinka cikin WhatsApp group ɗina domin mu guiding ɗinka akan yadda za ka yi claiming da kuma sauran wasu abubuwan ma. Na gode.